kira duka ina yin kirar zobe dan ku ne yuka kiso da har yuka wa ga ana yi ta gargajiya ina dan karimi nake wanga aikin na gare shi ga iyaye na ne dan na taso mana ga sun layi sai ni ma na fara ina wa zan shekara 15 din ina yi ne sosai sosai ina aiki da azurfa da bronze duka dai da sauran karahuna da aluminium Has been a mutiya kawo ana ai mai aiki da yaba kuma in mutiya kawo abi ne zai kawo azurfan shi yace mushi kira ni kuma sai na mushi kuma ina sayi ni ma azuru har sai in dinga ina sayarwa yanzu da yake local man nan gare mu yanzu da wuya mutum shi kashe kudi bisa ganyin ko abun kawa misalin zobe ko yan kunne ga mutum ko sarka to dan haka muke so gwamnati ta san yadda za ta yi ta tallafa ma bayan Allah makera ba su da kayan aiki ba su da fon inde bangaren dai sarka ne ko zobe haka namu ko na ƴaƴan mu ko na matan mu inde kira ta shi yake mana shi to nan dai zobe ne na kawo ai min daga Cote d'Ivoire ne na zo da na azuru hakwa shi ne na kawo aka narke aka yi zobe gashi shine yanzu na zo na amsa akwai bambanci paske ina da na Cote d'Ivoire dan masaka suna ba na Cote d'Ivoire to ba su irin wanga su can wanga traditional ba sai a shi ba can makeransu